Samantha on the beat. Ambatanki nake ambace da abar kaunatin da sanki nake kaunace ne cikar burina. Ambatanka nake ambace na abin kaunatin da sanka nake kaunace ne cikar burina. So idan ya zamo so zuciyar kan fuska ka sauya kamanni. Ambatanki nake yi ko da yaushe kare da mini rauni inda zani rakani zuciyarki nake da bidatu bani rayuwa ta taki ke kadai na fi so na fi kauna. Kaga tarkon kauna kankani na yau afkawa gani na rasa kaina zo da sauri bani kulawa idan da mana mutuwa ita ce za ta yi rabawa so ka yi mini rana tunda yau na samu cikar burina. Akwai so dole ne zai jure cin jarabawa zo ki mini rana walwalar tifka ta zare da abawa maza tire ni a rana hannuwan kiki bani na yi rigawa inda so da amana gunsa wanda yake kaunar ka nuna. Zana kai na kawo bunkani na dawo sanka ne ya jawo sai ka ce mini awo kar ka bar ni da ciwo na yi ta faman yawo kin gyaɗa ta yi fawo kai na baiwa